Wannan fim shine mai suna Kanguwa. Fim ɗin da su ya fito a Double O, wato ɗauka guda biyu, a inda ɗaya na birni ɗaya kuma na ƙauye. Yana ɗaya daga cikin fim ɗin da suka fita a cikin shekarar nan. Sannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan shekarar nan. Zan iya cewa da dama daga cikin ku sun kalli trailer ko in ce tallan da sukan yi a cikin fina-finan da ya saki na 'yan kwanakin nan. Wannan fim da ya fita, wato Kanguwa, ga duk mai buƙata ko kuma dai sauran fina-finan Indiya muna tsarika daban-daban. Mukan tura fim guda ɗaɗɗai, mukan sa mutum a group na wani sati ko kuma na wata. Kowanne akwai yanayin tsarin mutum wanda yake buƙata. Dukkanin farashi da muke amsa kuɗi ne ƙanƙani ba su masu yawa ba. Kuma sa'annan muna using da Telegram domin sa wa mutum a cikin group saboda ya fi sauƙin sauke fim da kuma samun fim ɗin cikin sauƙi da kuma ka kalle shi ba tare da kai ka ɓata kanka da kanka lokaci ba. Zan iya ce muku tabbas fim ɗin Kanguwa na ɗaya daga cikin fina-finan da zai kyau sosai ba ɗan kaɗan ba bayan fim ɗin Pushpa. Domin fim ɗin dai Pushpa ya riga da ya share gaban shi domin shine fim na ɗaya a Indiya bayan su Bahubali, su Jawan, su Pathan, su KGF, su Rara Gefe. Zan iya cewa dukkanin su zai iya share gaban su ta hanyar samun kuɗi da kuma yadda mutane suke ƙaunar fim ɗin. Tabbas fim ɗin na matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Kanguwa da kuma sauran fina-finan Indiya za su fita. Sa'annan duk mai buƙata ba tare da ɓata lokaci ba ya gaggayi mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram domin samun zafafan fina-finan Indiya a ko da yaushe ba tare da ɓata lokaci ba. Musamman wanda suke Ghana, Libya, Algeria, Morocco, Cote d'Ivoire da sauran garuruwa da ke Afirka. Kai har wanda suke ƙasashen Europe ma amma kuma suna buƙatar kallon Indiya ba su san yadda za su yi ba. Wannan hanya ita ce hanya mai sauƙi domin samun kowane Indiya kake buƙata. Kuɗi ƙanƙani ka samu kanka farin ciki na kallon fina-finan Indiya domin tuna kanka yanda kake kallon fina-finai a lokacin da kake Najeriya, a lokacin da kake gida.